Tambari, Assistant Superintendent of Fire 2. Please shout out to us what you have just seen on this, what effort that you are making. As you can see, the fire is already on, and our people, our men are doing their effort to control this fire and to put the fire off. As you can see, it is already in lost stage, and everything there has gone down. So our people are there making their effort to see they arrest the fire. Based on the assessment you have made so far, can you quantify the quantity of item loss and the actual loss? I don't mention one now because we are even on the issue now. So we cannot say one now because we cannot assess the level of the damage as you can see. Yes. What is your appeal to the members of the traders? We are appealing to the members of traders to please stop blocking the exit, the entrance, because now when our people arrive here, there is no any entrance, and that is how the fire got space to develop. So we are appealing to the members of this market, the entire market community, to please arrange themselves and make sure that there is exit and everything that our people can be able to maneuver and enter whenever the need arrives like this one. What challenges are you facing now? The challenges we are facing now is the entrance, and even we are appealing to the state government now to please provide a bulldozer for us so that to make an entrance into the market, because the place here is already choked. You cannot enter there. It's very overcrowded. The crowd here, as you can see, is over. You can't be able to control the crowd and enter into the market. So we are appealing to the state government to please provide a bulldozer for us to provide the entrance into the market. Yes. Sunana Aliyu Abubakar Tambari Sifawa, Federal Fire Service Sokoto Command. Kamar yadda kuke gani, wuta ce ta faru a nan kasuwar Sokoto babban kasuwa a layin ɗan roba. Kuma kuna ganin mutane mu suna ƙoƙarin su domin su ga cewa wannan wuta an kawo ƙarshen ta. Yes. Kiyasi gaskiya ba za mu iya cewa ga kiyasin abin da na abun nan bana na kone ko damage inda aka samu, har sai an samu an shiga wurin an yi wannan wuta an kare ta, sannan za mu iya dawa da kiyasin takamaiman abin da aka rasa a wannan wuta. To wannan kuma ba za mu iya cewa ba, amma dai idan an samu waɗannan abubuwan da muke bukata, insha Allah wannan wuta za a kare ta ba da dadewa ba. Wani wannan aiki na kashe gobara ko akwai kalubale da kuka fuskanta yanzu haka? To kalubalen da muka fuskanta kamar da kuke gani yanzu ga mutane nan ko ina sun tare hanyoyi, yanzu haka muna buƙatar mutanen mu su ƙara shigowa, amma babu hanyar da za su shigo a wannan wurin. Kuma kuna gani hanyar kasuwa, 'yan kasuwa sun aza kayayyaki a bisa hanya, motocinmu ba za su iya shiga cikin wannan wurin ba. Yanzu haka muna kira ga gwamnatin jiha da su aiko mana koda mota ta bulldozer ce domin mu kilalin mu samu inda za mu shiga cikin wannan kasuwa. Yanzu haka muna ganin tana cikin ke tana cikin shin wai me ya kawo wannan wutan? To wutar da yake kun san ta roba ce, kuma muna fuskantar hunturu, kuma akwai iska. Dama element guda uku ne, akwai iska akwai zahi. So yanzu ga iska ya taso, wutar shi yasa take developing tana karawa, shine musabbabin karawar ta.